Fatima ba domin mu fito ba. Allah samu a tekun ƙaunar Fatima ba domin mu fito ba. Ya sarki Allah mabuwayi mai mulkin da ba zai karshe ba, dan matsayin muku taro aminu yarda na tsara yaban mahabuba. In yi ginin da ba zai ruguje ba, sun tafi kan tsari da muhabba. Saitan harshe na irrero baitin Fatima ban yi nawa ba. Allah samu a tekun ƙaunar Fatima ba domin mu fito ba. Allah ninka dubu na salatin fatihi hadda na shakki burima, da salatan diwanin nan har da na ƙur'ani mai girma. Ninkawa baban ma'asuma, sa'alai da sahabbai suma, har shirafa da waliyai Allah suke babu mu sha ba wai ba. Jinin Zahra'u salamu alaika limamin auliya Tijjani, wanda ya kama ɗariƙar shehu ya hau hanyar ɗan adinani. Sannan da fama ya jilani dagiri masanin rabbani, lahira ta masoya ɗaha shehu barhama ne ba wai ba. Allah samu a tekun ƙaunar Fatima ba domin mu fito ba. Hadimin faira shehi na dattijan kirki sannan ka, shehu ayuba halifan hunkwi ƙara ɗaga ni da hannayenka. Domin shehin dan dominaka, dan gausilla mai haskaka, dan faira maulan mu sharifi salan jos ka daɗe na muhabba. Tajili idda salamu alaika mai wale saufa abin kaunata, babullahi siraɗe la haƙi aile la haƙi oban masarauta. Mai ƙaunar ka ya ɗaga tuta amma sai ya kankama binta, tu mai san Zahra Batula shi ke soyayya mai riba. Allah samu a tekun ƙaunar Fatima ba domin mu fito ba. Na gaishe da tajallin ɗaha na rasa na ke zuba mani jari, ta ayi man odan kalmomi in ta rubuta yabanki a tsari. Yarda mu gana ummul kairi, imam baiwa dan makutari. Dan hidimar ku ki ƙara daga ni in zamto tauraron duba. Tanyar ruhin manzon Allah ke ɗaya ce a cikin kalbina. In na ji masu yabo na fama sai natsuwa ya shigo kirjina. Ƙaunar Fatima ce ruhina, ƙara kula ni a yarai hana. Fansar raina baba da umma da wanda ya raɓe ni mahabuba. Allah samu a tekun ƙaunar Fatima ba domin mu fito ba. Salma Salima sai tun kaunu da ba ke da mun shiga hali. Duk da yawan zunuban musalima ke ki tsaya mana kotun koli. Abida mu cire mu a hali, in wuce hula mai dan kwali. In ka yi roƙo rabbi ya kyale to ka kira Zahra sai duba. Yar autan Allah da na biyu ko ta ina kin har haɗa gata. Allah ya yi tsawa ga halitta kan Zahra kar ku jahilce ta. Annabi ma ya ce wa halitta kar ku fusatan Zahra diyata. Wanda ya tsallake wannan layin ko Jibrilu ba zai hango ba. Allah samu a tekun ƙaunar Fatima ba domin mu fito ba. Wayo Allah na Batula, na rasa yadda zan yi da kaina. Na rantse da ilahi la'arshi kaunar kishi zai ajalina. Fatima kafin ɗaukar raina, yarda mu gana ya raihana. Bani da hujja ko a kiyama bayan ƙaunar ku mahabuba. Naji salatai ba su cika ma sai an sa ahali ga Batula. Da kayi hakan Allah zai karba sai ya haɗa ka da manzan Allah, wanda muke wa kasidu zalla mai suna hujja na
na farilla, zaɓaɓɓe sanadin duka bayi, murshidina baban Sailuba. Allah samu a tekun kaunar Fatima ba domin mu fito ba. Nana Azima kwana sallah mai azumi kullum ma'azuma, ba ta hira kawai ta ji daɗi banda kiran Allah mai girma, sannan ta ki jinin mai gulma, ba ta san maita da husuma. Na yi kiran mata da mazaje mu ɗautar biya gumma hakuba. Sailuba sunanki da daɗi, khairayya alkhairun kowa, zinatun duniya da kiyama, sayyada Zahra yar baiwa. Ga munan min yo dokawa a gaban marashin jin yunwa, ciki sha cikin Ramadana babu komai sai Sailuba. Allah samu a tekun kaunar Fatima ba domin mu fito ba. Satira masa tura Zara mafaruka na rahina, Halima ma'aluma ke ce kin fi kowa kyawun suna, ke kadai na saka a gabana, ambatan ki kawai uzurina. Na yi roƙo ki ƙara nisani, halarar ki ba da ni ba. Sayyada na san ki da kyauta, gani na risina mauladi, ki sana'a ta ku fahimta hidimar khairul hasanati, ki taban sirrika mauladi, yasiran dan alul baiti, dan sharif salaji kana ki yarda in ganki ba da ni ba. Allah samu a tekun kaunar Fatima ba domin mu fito ba. Assalamu alaiki Zaliha ɗahira kakan Tijjani, assalamu alaiki Ra'ufa Hassana mai kyawun launi, sallama ya ƙurratu aini, kanki na cire duka wulani, mai kama da kamar ta akwai ne, babu mata ce ta tuba. Lafiya ummul shirafa'u kin ɗayan ta tudun mun tsira, lafiya ta Imamu Aliyu ta jira yar manzan tsira, lafiya ɗahira madahura, lafiya dai ya zannura, laɗafa na rabota da sanki dan mahaifinki ƙofar tuba. Allah samu a tekun kaunar Fatima ba domin mu fito ba. Sayyada dama ki saka ni a cikin ahalinki na narke, sayyada ki sakan albarka ɗaukaka ni na zama mai haske, ke kaɗai na roƙa ba sake, matsayi nake ba a leke, wanda ku da tuntunu ba mu, sayyada ni dai na tuba. Hadima na saman darajoji, kin yi nisa ya mabaruka, sayyada ki kira ni gidanki, daga nan ki sakan albarka, ce da ni barakallah fika, da kalamanki mai albarka, yi man kashafi na ganinki, duk sakan ba domin ni ba. Allah samu a tekun kaunar Fatima ba domin mu fito ba. Na fake da bazar dokin nan na Imamu Aliyu Hamida, na daɗa na kuma na ƙara dan mayakun Aliyu Farida, yi man biza mashahuda dan mahaifinki Mahamuda, sadani a cikin cetonki dan tagwayenki ba da ni ba. Sayyada ki kula muke kara, ga munan ki kira sunanmu, yiwa kowanmu bishara, na ganinki a farke da nomu, yin mu ganki a zareranmu, daga mu a tare da umu, inda doki bi dole mu biki, abadan ba za mu rabe ba. Allah samu a tekun kaunar Fatima ba domin mu fito ba. Halima na tuba ki ce min na ji baitocin ka kara, sai da ni kai ta rere banka Usman ilimi na fara, lamani na yi maka kara, taki ne Usman ya rera, makarantar muhubba
ku na biyu ƙara ba mu kuna sahilu ba. Allah samu a tekun kaunar Fatima ba domin mu fito ba. Allah samu a tekun ƙaunar Fadima ba domin mu fito ba.